Assalamu alaikum. Sunana Abubakar Shu'aibu Abu Sadiq. Malam tambaya na shine, kamar yadda muka sani a shari'a akwai hukunce-hukunce na shari'a tun daga farilla, sunna, mustahabbi da makaruh. To a halin yanzu kusan duk sauran sun ɓace, ba a ambatan komai sai sunna. Ko menene dalilin haka? shi ahkamul fiqh kamar yadda ka faɗa ahkamul khams shine wajibi ko farilla, wayan sun hada wajibi da farilla daya. Bambancin su ta yaya aka same shi ne min adilla. In daga qur'ani ne wani ce farilla ne, in daga sunna ne ce wajibi. sai mustahab wanda ake so mustahabi, sai mubah wanda yake an yarda kai ko kakkabari ba laifi, sai makaruh shari'a ba ta son shi, ta kyamace shi amma ba zunubi, sai haramun wanda yake Allah ya haramta shi. Wannan ahkamul khams sune fiqhu, asalin sune fiqhu wanda Allah ya ce aje ayi fiqhu dan ka iya bambance haram daga mubah ka iya bambance su, shine fiqhu. To inda Abubakar ya ce ya ɓace ne don fiqhu ya ɓace, fiqhu ya ɓace. Wani lokaci an abu mustahab ne ba farilla ba, ana kiran shi a istilahin fuqaha sunna. Sunna din ita kuma nan suna nufin mustahabi fa a istilahi don sai ka duba a wani fanni nake magana. A istilahi fuqaha in ka ce sunna ana nufin mustahab. Wannan mustahab shi kuma ya kashe biyu. Akwai mustahab muakkad, sai wani malami ya ce maka sunnatun wajiba, yana nufi muakkada, annabi sallallahu alaihi wasallam ya doge akan ta kamar shafa'i da wutiri. To amma ka fita daga maganar fiqhu, in an ce sunna tana da ma'ana ita kuma a wurin ahlu usuluddin da kuma al-muhaddithin. Inda al-muhaddithin in sun ce sunna suna nufin ma thabata an annabi sallallahu alaihi wasallam, ma thabata an annabi alaihi salatu wassalam shine sunna, abinda aka rawaito kuma yana da mutaradif ma al-hadith مرفوع. سنة حد شده حديث مرفوع. إن سنة سنة يعني حديث مرفوع ورد في السنة، يعني ورد في حديث عند أهل الحديث. عند أهل الأصول الدين إن سنة يعني في وند سكا يددا سوغا بانشو خلفاء عجيري وند سكا زوبايا النبي محمد صلى الله عليه وسلم، أبو بكر، عمر، عثمان، علي، معاوية da bani hashim har aka rusa ta, wanda suka yarda da wannan jerin khalifan da ya zo bayan manzon Allah alaihi salatu wasalam har aka rusa su ne ahlus sunna. Sunna ne abin da gudana game da mulki, wanda bai yarda da su ba kuma ya zama ba ahlus sunna ba. Kaga kenan a usulul fiqh sunna tana da wani ma'ana a wurin ulama usulul fiqh daban da wurin ulama usulul ahlis hadith. Domin a usulul fiqh sai kuma a duba kowace mazhab me take nufi da sunna. Wurin Malik as-sunna shine abin da ya samu ana aiki akan shi shine sunna, ba hadith marfu ba. Shi kuma wurin Abu Hanifa yana duba ya ga kafin abu ya zama sunna sai ya zama idza kana lahu bal fi ma ta'ummu bihi balwa, sai ya zama mutawatir. In ba haka ba sunna bace, domin mutum ɗaya ruwaito abin da ya kamata mutane da yawa su ruwaito to kaga kenan sunna tana da ma'ana ya danganta daga wanda ke magana. To me yasa kake jin sunna domin yawanci yanzu da'awar da ta fito da'awa ce da'awa ila sunna bi khilaf wa'anda ba su yadda da usuluddin ba ne, khilaful usuluddin ne,
khilaf da aka yi da yan ɗariku khilaf usuluddin ne, khilaf da aka yi da shi khilaf usuluddin ne. me yasa ke khilaf usuluddin da yan ɗariku? maganan shin ana ma wani wahayi bayan manzo Allah alaihi salatu wasalam? su ce ana yi, ana karɓo wani abu daga Allah ko daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ana khilaf usuluddin ne. ko kwana mafalki a yi amfani da mafalki a shari'a. ahlus sunna wal jama'a sun yi ijma'i dukansu mafalki ba masdar ne na shari'a ba. alkali an zo mishi sai ya ce na yanke hukunci me yasa aje na yi mafalki, kai ne baka lafiya, kai ne baka da gaskiya? la, ba zai aiki da mafalkin shi ba, zai aiki da bayyana ne a gaban shi. ba aiki da mafalki, sai dai yusta'nas bihi wa bushra, ana mutane bushara da mafalki amma ba a ahkam da shi hukunci. to su suna hukunci da dora aqida da ibadat na mafalki. matsala da su usuluddin ne. to kun ga nan sai suka fitar kenan daga ahlus sunna suka zama ahlul bid'a. domin me? domin usuluddin ne. amma in ka koma fiqhu da usulul fiqh to suna sunna. domin me? in dai ba sun zo da wata ibada ba kamar bandiri da suke yi ko wani tsalle-tsalle can ko wani yanke-yanke can ko wani tafiye-tafiye ko kewaye kaburruka da irin wayannan abubuwa kuma na bid'a a itarar fiqh, to wannan ma bid'a ne amma shi kuma a fannin fiqhu ne. fannin fiqhu bid'a ba ta kafirta mutum, sai dai man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. amma usuluddin fa takan kafirta. duk wanda yadda bayan kaurar annabi alaihi salatu wassalam wani abu na risala zai zo, to wannan yi kuma ya kafirta da nusus, ya kafirta da usul, ya ɓaɓɓace. to kuma yawancin malamai yanzu da suke wa'azi sai suka ɗauko wannan sira'in da ake yi a usuluddin wanda su malam suka assasa nuna mutane tauhidi, sai suka ɗauko shi kuma suka da shi fiqihu. da suka da shi fiqihu sai suka fara inkarin mazahib fiqhiyya, usulul fiqh, su kuma suka fara assasa nasu fiqihu. to nan ne kuma dole maganan haram, ko da ke kan bayyana cikin maganan su sun ɗauki naz'a al-zahiriya. naz'a zahiriya ba wai zahiriya bane dukan su, domin suna istinbadin, suna mukhalafin zahiriya, amma dukkan su da sun samu hadith sai su bi zahirin shi kawai su ce wajibi, saboda suna da naz'a zahiriya. kuma a wannan karni malamai kaɗan ne suka kukuta daga wannan guguwa da ta zo, sai kaɗan ne aka samu sabati a kansu. to muna fata wannan sabatin da aka samu ya dawo da mutane hankalinsu su gane in ana maganar sunna wal bid'a a usuluddin daban take da sunna wal bid'a a fiqihu. wannan fahirar aikin banza ne amma bai kafirta mutum, wannan yana kafirta mutum. su gane haka cewa ba a zo da gyara ba domin a ci zarafin salaf, a ce ba su iya sallah ba, a ci zarafin salaf a ce ba su iya zakka ba, a ci zarafinsu a ce ba su iya haji ba. me yasa gashi wani abu da muka samu wanda ya nuna sun yi kuskure? wannan kuskure ne, babban kuskure. su bai kutsawa kansu cikin maganar salaf fiqihu, su bauta wa Allah da abin da aka bauta mishi a wayancin shekaru. don an yi haka insha Allah za a samu zaman lafiya, kuma za a yi tarkizi a kan abin da ke fitar da mutane a musulunci a usuluddin, kuma an rage saɓani tsakanin musulmi, an kusanta. domin duk lokacin da kai musharaka da mutum a wani abu to Allah ya kusantar da kai da su. kun ga ahlul kitab Allah ce musharaka a cin abincinsu, mun musharaka a aure ko? kun ga Allah dan me kusantar da mu, saboda haka mun musharaka da wanda yake ba sa sun
kauce a usuluddin mu musharaka a fikihu ba karaman ni'ima bace. Shi yasa a kasan nan duk mai son gyara da ikhlas fi sabilillah kuma ya fahimta, domin wani bai fahimta bane abun nan da yake kira iyakan fahimta shi ne. To amma ga jirgin sama nan, kun san jirage akwai jet babba ko akwai wani kanana waye suke yan zaria, akwai a civil aviation ko, kun ga kananan jirgin za ka wuce baka ga wani karamin jirgi a kofan bakin gate ko, wanda iya tuka wannan jirgin sai ya zo da kankan ba ya ce lalle shi a bashi babban jet ya hau don ya iya tuka jirgi. Wannan ba rigima yi ba? Kun fahimta? To duk ilimin da za ka yi bai fi ɗan ƙaramin jirgin nan ba yau akan ilimin salaf. Saboda haka in kai iya ɗan ƙaramin jirgi za ka ɗauki mutane ka ce za ka kai su haji, za ka kashe su. To haka in ka ce da ɗan ƙaramin iliminka na addini wa za ka shiga fiƙihun salaf ka yi musu gyara, neman ka yi gyara za ka ɓace ka ɓatar, don ba za ka yi wa salaf gyara ba. Allah ya yarda da su, ya riga ya yarda da su. Allah shirya da mu.